alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan ka. To ya ruwan nan zan iya amfani da shi da ko? Ba damuwa za ka yi amfani. Shi ne ai. Ka san sai da ruwa har kana ta yi. Kwarai da gaske. Rayuwa da ruwa ai. Yawa, in ce da dan unguwan nan ne kai. Kwarai da gaske dan unguwan nan ne. Dan ka san wani abu ne muhimmi ya tawo da ni. Allah ka san gina so ta yarinya Binta kuwa wata doguwa fara kyakkyawa a nan unguwar nan ta kwatanto mun wallahi. A na gane Binta wacce kake bayani akan ta. Gidan sa ya ba boyayyen gida bane ba. To amma kai kuma me ka kawo ka wajen ta? Allah sarki. To kai yanzu banda abinka da Allah Binta har sai ka tambaye ni me kawo ni gurin ta. Tunda ga na ci kwalliya na bata lokaci na zo ai kasan me kawo ni. Ai soyayya ce kawai da kauna. In ba na san ta me zai kawo ni gurin ta. Abokina. Shawarar da zan baka idan kana son rayuwarka ka hakura da wata Binta kawai ka tashi ka dauka kafafunka ka bar nan gurin. Allah sarki. In hakura da ita in tafi a wani gurin. Saboda ra'ayin ka ko to ko kai ma san ta kake ne? A'a ni ba san ta nake yi ba kawai dai abin da nake jiya ma shine wanda yake son ta din shine damuwar. Kaga me ruwa na da wanda yake son ta me damuwa ta da shi waye shi mu ma banan da kake gani ba kananan yan iska bane fa ha akwai wanda zai bude mana ido a garin nan ha ba Allah na tuba kawai ina zan je in ga Binta ya za yanzu in ganta ha akwai wanda nake jin tsoro a duniyar nan haifarsa fa kawai ka gaya min inda Binta take kakka ji komai. Ok to shikenan ba damuwa kaga gidan su can bari yaro ya zo sai aika shi kira mai. Yau wa dan gari ko karfa ka ji yadda ake yi shine ba amma da akwai wanda zamu ji tsoro ne Allah na tuba. Kai dama munafiki ne ban san munafiki bane ba kai sai yau wai mai ruwa ya je kai ruwa gidan su Binta har ya tsaya na kallanta baka zo ka faɗa min ba ai inda saka kai ma kamata ya sassare ka wallahi haka ake yi to baraka din faɗa ma kaggautun nan mai ruwan nan dan mai ruwan nan ma sai dadda tsashin faɗa ma idan ko ba haka ba kaga layin nan ba wanda sai ƙara wucewa ta cikin sa balle har wani ƙara shigowa ya ƙara ganin ta. Lalle. To abokina bari lallaba mu ce can wajen tafsirin nan. To ka san haka ce da tafsiri ko? Hai, kace, gayan nan gaskiya ake ga min kenan. Gaskiya Allah ya taimake ni. Aiko babu ni babu ita. Ina. Hai, kace gaskiya gayan ne gayan. Daga kallo za a sassara ta, za a sassara mutum daga ya kalle ta. Tabi da. Kuma fa ruwa ya kai gidansu. To ni ina ni da nace ina son ta. Babu ni babu mai wannan sunan. Daga ni da wannan sunan ta ma ba zan ƙara faɗa ba. Dan ya zama ba faɗa muku shi zan yi ba. Ai ƙwarai